Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh everybody. Wannan shine ainihin hanya mafi sauƙi idan mutum zai iya fahimta wato ainihin CSS cascading style sheet. So wannan shine CSS ne na farko da za ku lura yadda ake yin style ɗin kowane rubutu da sauransu. To shine wannan da kuke gani na farko zan yi style ɗin shi kamar da kuke gani ga shi ne ya bayyana. A kowane zan sa mai kalar da nake so a hankali kowane zan ringa style ɗin shi yadda ainihin ake style ɗin website design. Insha Allah wannan shine dai ainihin bidiyo na farko akan CSS. Na riga na yi magana akan HTML na da long time ban yi wani bidiyo ba, kuma na yi magana na yi bidiyo da dama kan HTML, sannan na yi bidiyo akan ainihin JavaScript, sannan na yi bidiyo akan Python. To wannan shine mafi sauƙi hanyar na ke gani za ta iya zama mafi sauƙi mutum ya fahimta menene CSS. So kamar yadda kuke gani ga shi dai yadda yake wakana, za ku ga a ainihin farko na wannan na sa none kamar da kuke HTML, haka ne style ne rubuta shi ga border ya kasance style ne da mutum none ba ainihin style border haka ne kasance, sai background ɗin shi ne ce zama red, kuma na fly ɗin shi ga zama red, sannan sai na biyu na ce dot. To za ku ga ainihin style ɗin shi zai zama rubutun da na rubuta ya zama dot a zagaye da shi, sannan kuma sai na sa ainihin background ɗin cikin dot ɗin ya kasance green, sannan ya kasance blue, border ɗin ita ce ya kasance green, sannan kuma ainihin shi color ɗin na background color ya kasance blue, an border ta zama to green. To za ku ga shi nan dai a hankali yadda na yi style ɗin shi kamar yadda kuke gani ga shi yana wakana. To haka ainihin shi ake yin amfani da CSS a hankali za mu ringa ɗauka abubuwa muna shigar da su muna style ɗin su a hankali. Za mu ɗauko form, na riga na yi form a cikin HTML, na yi form na gama form, na yi menene form da yadda yake, na ɗauko tun daga farko, na yi HTML tun daga farko har ƙarshe, duk na yi magana kan wani abubuwan yadda form yake, ya form yake, menene form ma a cikin HTML, me ya amfani shi da sauransu. Na yi magana da dama kan abubuwa, duk wani style wanda yake, duk wani abu da yake wanda HTML na yi magana a kan shi kuma ya amfani shi, sannan kuma yadda ake style ɗin ne bai yi kai ga magana ba saboda ya kasantuwa ayyuka sun yi yawa da sauransu. To amma wannan shine bidiyo na farko akan CSS kamar yadda kuke gani. Don Allah da haka muka ɗauka shi ɗaya bayan ɗaya. Yanzu bayan wannan bidiyo na farko abin da fara ɗauka shi ne form, ainihin form ya form yake, sannan ya za ka yi style ɗin form ɗinka, ya za ka cike form ɗinka, form ɗin ka cike shi ka yaye ka sa mai kala ko kuma za ka sa mai kala. To in ka sa mai kala ya za ka yi style ɗin shi, ya za ka mai da shi gefe guda, ya za ya zama right, ya zama left, ko kuma ya za ya zama in center da sauransu. Wanda shi ne bidiyo na farko, wannan sample ne da suke a hankali za mu gane da ake style ɗin shi, sannan kuma za mu gane yadda idan ka sa image ya za ka yi style ɗin image ɗinka, ya za ka sa icon da sauransu. To wannan shi ne kamar yadda kuke gani. To idan ya kasance akwai mai tambaya dangane da ainihin wannan bidiyo, yana iya yi min comment a cikin YouTube ɗina, in kuma ya ga yana cikin ainihin WhatsApp yana yin magana ya yi tambaya da sauransu. Sannan duk in za ku lura abin da nake ƙoƙarin yi dai dukkan shi shine bayan na yi wannan dai kamar dai muku alƙawari zan ɗauki form, zan yi style ɗin shi yadda ake sa ɗin shi, dan mun yi shi a HTML, zan ɗauki abubuwa da dama, dukkan abubuwan da muka yi zan ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ko ne mai kalar shi, sa mai kala da ake sa mai kala da sauransu. Insha Allah haka za mu yi in Allah yadda. To ga shi nan dai kamar yadda yake wakana kuna gani, kowane ina style ɗin shi na sa mai different color. Sannan kada ku manta insha Allah a cikin dai wannan CSS ɗin can baya na ɗayan alƙawari da dama, za mu ga abubuwan za mu yi shi ne ainihin yadda ake sa kala kuma da yadda ake style ɗin rubutu.
da yake yadda ake style ɗin border ta ainihin a form ko kuma ta wani abu haka, ko border ta picture image da sauransu. To kansu ne za mu yi ta magana insha Allah, da yadda ake style ɗin rubutu a sa mai kala daga fari ya zama wata kala ko ya cancanza da makamancin haka insha Allah. Haka za mu ci gaba da yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.